Assalamu alaikum jama'a. Sunana Lamin M Sharif. Kamar yadda na saba kawo muku sakonnin waƙoƙi wannan lokacin na tsaya ne dogon nazari na rubuta na tsara na rero muku sababbin waƙoƙi masu kwantar muku da hankali. Album ɗina mai suna So Kenan. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da na shirya muku a wannan shekarar. Da sunan So Kenan.